kamar yadda nake cewa shi wannan munasaba mai raɗaɗi ba yau aka fara ta ba, ta shekarar sama da 1000 ana yi. Duk shekara takan jaddada ta sabunta. Ga shi yau ma Allah ta'ala ya yi mana ta gomashin haɗuwa kamar yadda Malam Usman ya faɗa yanzu, ta yi baɗi mutum wani baya nan, kamar yadda yanzu mun rasa mutane da yawa. Bara kamar yanzu muna tare da su Malam Sanin nan, su Alhaji Hamisu da dai ba yan uwa da maza da mata duk muna tare da su. Yanzu duk sun tafi. Muna fata Allah ya jaddada rahama kuma Allah ya ba mu sa'a. Kayan sauti da ake ji suna gargada, insha Allah nan da kwana 2 za a ji ram bizinillahi ta'ala. Ahlul khairu sun yunkuru kuma insha Allah za a ji ram in Allah ya yarda. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma biya musu bukatunsu albarkacin Imam Hussein alayhi salam da iyayensa da zuriyansa. Wannan ita ce shekara ta 1448 wadda ta kama daga shekaran jiya yau kwana 2 kenan. Kamar da aka sani kidayen hijira wadda ake tafiya a kanta bisa tsari na addinin musulunci, duk da yake akwai ɗan kace na ce dangane da yaushe ne ma hijira ta fara ko kuma lissafin hijiran ya fara, wane ne ma ya assasa kidayen hijiran. Amma duk da haka dai tunda al'ummar musulmi kusan baki ɗaya abin da ake tafiya kenan, so ba za mu zama bare a cikin wannan ba, saboda haka mu ma wurin mu yau 2 ga wata insha Allah. Kuma muna fata Allah albarkatun da suke cikin wannan shekara Allah ya bamu. Matsaloli da musibu da bala'o'i da suke cikin Allah tun kuɗe mana. Allah muna roƙonka albarkacin wa'annan majalisu masu albarka, Allah ka biya bukatunmu, ka yassara al'amuranmu, ka tsare mu da tsarewarka, ka kula mu da inayarka. Allah ya sa mu fara lafiya mu tashi lafiya insha Allah. Kamar da aka ce aka sani hijira lissafi ne na addinin musulunci, watanni 12 wanda Allah ta'ala kira su inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Wannan su ne watanni guda 12 da muke da su tun daga al-muharram, safar har zuwa zulhijja ko zulhajj kamar yadda ake fada. Kuma wannan wata yana cikin watanni masu alfarma wayanda ba a yaƙi ba a zubar da jini a cikinsu, amma an zubar da jinanan iyalan annabi a ciki. Yanzu ma ba a gushe ba ana zubar da jina ne na kusan kowa da kowa, don an keta alfarmar mai alfarma to duk kowa ma alfarmarsa ta faɗi. Tunda an keta alfarmar gidan annabi to ba wani mai sauran alfarma. Kashe-kashe ga sunan kamar yadda ya tabbata a riwaya cewa zamani da lokaci zai zo za a samu abin da ake cewa haraj wa maraj. Alharaj wal maraj, kashe-kashe da hayaniya da hargitsi, ya zama mai kashe mutanen bai san dalilin da za a ke kashe su ba, shi wanda ake kashe bai san dalilin da ake kashe shi ba. Wannan nubuwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wannan lokacin zai zo, gashi ya zo zamanin mu. Ana kashe duk duniya kun sha jiya America ai mutum zai dauki bindiga kawai ya fafari mutane ta kashewa ba dalili. Shi wanda ake kashewa bai san dalili ba, shi wanda ke kisan bai san me yasa yake kisan ba. To haka aka wayi gari, kuma ba wai kara zubanci ko kara zabe ba, hadda tsari bisa tsari. Duk sojojin duk duniyan nan suna kisa ne ba tare da sun san dan me suke kisan ba, kawai umarni suke bi. Su ma wanda ake kashewa ba san me yasa ake kashe su ba, su duk ana kashewa ne. In banda sojojin jamhuriyar musulunci ta Iran wanda suka doro akan qala Allahu qala Rasulullah, wannan sun san dan me suke yi, dan me ake masu, dan me suke kisa, dan me ake kashe su. Wannan su sun san suna da kyakkyawa, suna da makoma, sun san makomarsu,
sun san dan me suke yi, amma sauran da ba su ba to kawai mutum na kisa ne bisa bin umarni bai san dalili ba, shi ma wanda ake kashewa bai san me ake kashe shi ba, ko ba lura ba. Wannan haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam sama da shekara 1400 gashi ta zo. To hijira din nan lissafi ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce zalika dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Kidayan nan ta watannin nan 12 Allah ce addini ne mai kakken addini ne, dinul qayyim. Kar ku zalunci kawukanku a ciki, wato ma'ana cikin wannan watanni masu alfarma, watannin al-muharram da rajab da zulqa'ada da zulhijja ko zulhajji, dukkan su watanni ne masu alfarma da ba a zubar da jini, ba a faɗa ko lokacin jahiliya kamar musulunci wannan watannin dukkan su ba a faɗa a cikinsu, abun kunya ne a yi faɗa a cikinsu. Amma yanzu gashi nan musulmi suna kashe musulmi, wanda ba musulmi suna kashe musulmi, gashi nan yan ta'adda a cikin daji, yan boko haram, yan wane ne ga sanar ko ina kisa ba ruwansu, tare da da'awan addini, wasu ma suna da'awan jihadi suke, amma kuma ba sa kiyaye wannan watannin masu alfarma. Ya kamata a ce a cikin wannan watannin guda 4 masu alfarma ba a kama kowa, ba a kashe kowa, ba a zubar da jinin kowa, ba a karɓar kwaban kowa na fansa. Saboda in dai addini, in dai da gaske musulmi ne suke yin wannan, in dai musulunci suke, ba mu ce abin da suke daidai ba ne, amma in musulunci suke to ga abin da Allah ya ce, dan mukan gan suna yin sallar idi, muna ganin suna sallar juma'a. To in dai da gaske addinin suke, to ya kamata a ce irin wayannan watannin ba a duk wanda ke hannu ma an sake shi, duk wanda ke hannu an sake, saboda a kiyaye alfarman watan Allah madaukakin sarki. Wannan watannin guda 4 ba a zubar da jini sam. To ala yi halin su ma suna da haƙƙi mu gaya masu gaskiya, suna da haƙƙi tunda sun ce addini suke kuma da da'awan jihadi ko wani mai kama da haka, to ga abin da Allah ya faɗa muna tunatar da su su saki duk wanda ke hannunsu, kuma kar su ƙara kama kowa. An lura ba kuma yana nufin in watan ya wuce ba sai su lunka abin da suka rasa su sake dawo da su kama adadin wanda suka saki, ba abin da ke daga nan kamata a ce sun bari, sun tuba zuwa ga Allah sun bari. Wannan kenan. Wannan watanni guda 12 kamar da aka tsara su, wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama wajen hajjin bankwana yake cewa wannan wace rana ce, suka ce Allah da manzo yafi sani, suka bar masa, suka bashi cewa shi da shi da Allah madaukakin sarki su suka san wace rana ce, yace wannan ranar arfa ce. Wannan wani wata ne, suka sake cewa haka nan, yace wannan shine zulhijja. Ya ce wannan wani gari ne suka bashi, ya ce wannan makka ce. Ya ce to wannan rana da wannan wata da wannan lokaci da wannan wuri dukkan shi zubar da jini da ta'addanci haramun ne, kada ku zalunci kawo kanku, kada ku zubar da jinananku, kada ku ya faɗi abubuwa daban-daban na shari'a. Har yanzu kuma suna nan, har yanzu ba abin da ya canza. An lura ai, saboda ko da ma mutum waliyazu billahi ba maganan kisan kai ake ba, hatta zalunci a cikin wannan watan to zunubin zai iya lunkuwa, kamar yadda in mutum ya aikin da'a kuma lada na iya lunkuwa. Idan mutum ya aikin kwarai lada ana iya lunka mashi, idan mutum ya aikin ba daidai ba kuma ana iya ƙara mai gyara na zunubi, a ba shi kishi a mai gyara, ko ba lura ba. Na'am. Wannan in ba ta a kashe ta mana, ita wannan lasfikar da ke tsuwa wannan ce ko in ba ta a kashe ta. Mutanenmu yanzu sun fi gane kidayan bature, January, February zuwa Disamba. Ban sani ba tasirin sakafan baturen ne, ko kuma saboda karban albashi a cikinsa, ko saboda ɗauka aiki da ajewa, duk dai kusan dai yanzu an dai raja a zuwa gare shi. Ba ma wannan ba, hatta ranaiku za ga a hankali sakafa din tana ɗaukan hankalinmu a hankali, hatta su ɗauran aure da wasu hidimomi na addini duk sai kaga an maida asabar da lahadi. Ba haram bane ai asabar da lahadi, amma dai juma'a da alhamis kusan suna da albarka ta musamman wadda aka yi cikinsu akan samu. An lura ai hidimomin addini
juma'a kamar ɗaurin aure misali irin ranar juma'a ko kamun juma'a ko bayan la'asar ko kuma alhamis da sauransu, maimakon wanda duk da yake akwai wanda su ma'aikata ne ko 'yan boko wanda suna wurin aikinsu suna son su yi musharaka ko su halarta da su halarci ɗaurin auren, wanda Allah shi yasa ake keɓe asabar ɗin don saboda dangi da na kusa da sauransu su halarta. Ala iya halin dai wannan abin da dai fi kenan mu dawo da sakafan abin da ya shafe mu na addini, mu dawo tunda mu addini muke kuma ibada muke. Al misali in muka yi ran alhamis ko muka yi ranar juma'a za mu samu lada saboda ya tabbata a cikin ruwaya akwai lada. Sabanin maslahan mu shine asabar ko lahadi, to maslahan in ta karo da lada kuma fa sai a yi bai lada a bar mara lada ko yau, to wanda da fatan za a gyara insha Allah. To wannan kenan. To wannan munasaba wadda duk duniya musulmi musamman mabiya ahlul baiti alaihi salam suke rayar da ita, kuma an fara rayar da ita tun kaman Yaman ma naga tun safar suke fara, adam tun abin nan kai suke farawa, tun karshen zulhijja din suke farawa su yi ta yi har wannan watan ya kare, har safar ya shigo, har ai ta yi kullum munasaba ana rayar da majalis na Imam Hussein alaihi salam. Mutane da yawa sun dauka shi ita wannan munasaba ta shafi 'yan shi'a ne kawai, haka suka dauka saboda suna ganin kaman wato bata shafe su ba saboda wani dalili na kashin kansu, cewa wannan munasaba bata shafe su ba, 'yan shi'a kawai ta shafa, saboda 'yan shi'a ne kawai suka damu da damuwar gidan annabi. Ana magana ne akan damuwar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An rutsa da 'ya'yan manzan Allah maza da mata, wanda suke maza din duk an kashe su baki daya, in banda kwara ɗaya ko biyu da suka tsira, su wajen sama da 70 da duk an daddatse masu kawuka. Sannan kuma matan kuma an ci zarafinsu, an walakanta su, an tozarta su, duka saboda su dangin annabi ne, jikokin manzan Allah ne, ba wani dalili illa wannan. Gaba ta tuntuntuni ta tun asasan ta jahiliya ita ce ta yi tasiri har ta zo wannan lokaci din. Al misali, kamun zuwan musulunci akwai gidaje na ƙabilu daban-daban na larabawa, kamar da aka sai larabawa ƙabilu ne daban-daban, banu kainu, banu abdulmutallib, banu suke ce masu muzhij, quraish, wannan kabila ce, mudar, da sauran irin wayannan, kinda da sauran irin wayannan kabilu din na larabawa. Gidaje ne manya-manya, ma'anan kabila shine 'ya'yan wani, wanda su zura'an wanda suka gangaro daga wani sai su samar da kabila, sai a ce 'ya'yan wani. To akwai mashhuran kabilu guda biyu. Akwai kabila kwara guda mai karfi da ke wadda take ana ce mata Mudar, wadda ta yi samu rasu daban-daban, daga ciki har Quraish ta fito. Quraish babban kabila ce. A ƙarƙashin Quraish an samu Banu Umayya, Banu Adi, Banu Taym, da sauran daban-daban, Banu Zuhra, da sauran kabilu daban-daban. Wayannan kabilu suna kaman gasa tsakankaninsu na neman girma da ɗaukaka, tun da yake duk wanda ya fi bajinta a gida to kabilarsa za ta fi suna, duk wanda ya fi fice a cikin harsunan mawaka da masu jawabubbuka to sai zama sunan kabilar ya fi fice. Saboda haka akwai wannan gasa din tsakanin kabilu, sai zama na bisa inayar Allah madaukakin sarki sai zama su Banu Hashim su ne suke rike da ɗakin Allah madaukakin sarki, don su ne jikokin annabi Ibrahim kai tsaye. Saboda haka suke kula da ɗakin Allah madaukakin sarki. Saboda haka wannan ta goma shi sai zama an sallama musu, an sakar musu. Illa su Banu Umayya su suna ganin cewa su kaman sun ɗauki kansu kaman koma baya, domin koma bayan ne. Al misali,
shi umayya, asalin umayya bature ne ba balarabe ba ne, asalinsa an kamo shi ne, ko ba lura ba a cikin wasiƙan da imamu ali alaihi salam ya aika ma muawiya a wani lokaci ya ce innaka iljun wani mai kama da haka, iljun min abin nan min alaji ar-rum, kai kato ne daga cikin kattin romawa, ilji kato, kai kato ne daga cikin kattin romawa, saboda kamo shi akai. Abdushams bahashime ne, shi bahashime ne gaba da baya, sai zama shi ya saye shi a matsayin bawa. Al'adar larabawa in tafiya ta tafiya aka abin nan din mutum aka gamsu da ɗabi'unsa, tun da ya fitowa cikin ƙabilarsu sai ce wannan ɗana ne, jama'a ku shaida wannan ɗana ne, zai gaje ni zan gaje shi, kenan sai aka cewa ɗan wani, sai ana cewa umayya ɗan abdushams, bayan ya fito ya shelanta cewa wannan ɗana ne, sai ana cewa umayya bin abdushams. An lura? Yawwa, amma ba su haɗa jini ba gaskiya, ba haɗuwan jini, zana ma za ga wasu masu ba da kariya sun ɗauka ana taruwa ne a ci mutuncin sahabbai, a zage sahabbai, a ce kaza kaza, alhali sahabban nan sun taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ba manzan Allah kariya, sun taimakai da dukiya, sun taimakai da rayuka, sun sai da rayukansu saboda shi. Kuna la'akari da mai asama ko haka na kuke zagaya da hayakin? Yawa tsaye za ka miƙe sai iskan ya rika ɗauka yana. An lura ai. Sai zama na sun ɗauka haka nan ne. Ana taruwa ne saboda ƙiyayya da sahabbai, shi yasa ake shi'a suke gungu su ce kaza su yi ta kaza su yi ta kaza da sauransu. Ba haka bane. Kuma duk yadda mutum ke so ya alakanta wani da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, misali sai a ce ai wani ya auri diyar manzan Allah, ai manzan Allah ya auri diyar wani, dan me ake cewa kaza kaza, dan me ake cewa wani yayi kaza wani yayi kaza wani, alhali ya auri diyar manzan Allah, ko manzan Allah ya auri diyarsa, ko kuma suna da surukuta, ko kuma dangin juna ne sun hada uwa da uba da sauransu. Wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, abinda mutum yayi shi zai gani, ko kuma ya amalu qala dharratin khairan yara. Aiki ake magana, ana magana aiki ne. Idan mutum shi jinin annabi ne sai kuma ya aikata wal iyad billahi aikata ba daidai ba, to yanzu wannan jinin yaya? Fa idza nufikha fis suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala tasahalu. In aka hura kaho ranar alkiyama, to dangantakan ni jikan annabi ne ko ni dan wane ne ko ina da zumunci da sahabin manzo, duk bai da wani amfani, kowa ta kansa yake. Fala ansaba, ba dangantaka, wala tasahalu, ba mai cewa ina wane ma. An lura ai. Saboda haka masu kokarin su ba da kariya kar a faɗi abin da ya faru, don mu tantance ayyuka, wane ne wani aiki za mu goyi baya, wane ne ba za mu goyi baya ba, shine abin da muke magana akai. Wake da gaskiya, wane ne azalimi? Ba zai yiwu ya zama da zalunci da adalci abu guda ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. Wani suna cewa to tunda abin ya wuce shekara 1000 abin magana mana, ko to sai ka share wasu ayoyi da surori na alkur'ani, domin har yanzu yana cewa abin nan kabila ya kashe habila tun shekara na 1000 da aka ta faru, amma har yanzu muna karanta, ko ba ka bane? Yawwa, har yanzu ana abin nan, akwai kisan Musa, Fir'auna ya zalunce shi kuma ya bi shi zai kashe shi, Allah ya tseratar da shi da jama'ansa. Har yanzu akwai Namarudu da ya takura annabi Ibrahim alaihi salam, akwai ko babu? Yawwa, kuma ana ta karantawa, ko amma yace fa qasasil qasasa la'allahum yatafakkaru, ka karanta musu kissoshi da bayanai dan mutane su dauki darasi. Saboda haka ma an yi umarni ma a karanta kissoshin Kabila da Habila da Namarudu da Ibrahim alayhi salamu da Musa da Fir'auna, saboda a dauki darasi. Ashe zalunci sunansa zalunci kuma baya tsufa, adalci sunansa adalci kuma baya tsufa. Saboda haka magana akan Imam Hussein da zaluncin da aka yi masa ba maganan a bar maganan bane.
ɗaya kenan. Na biyu, imamu Hussein salam da kakansa da jikokinsa muftar tariqi ne, wato maraba hanya ne, kamar maraba hanya kamar T junction ne, an sa T junction yawwa, maraba hanya ta kasu gida hudu, wannan ta nan, wannan ta nan, wannan ta nan, wannan ta nan. To gaskiya cikin hanyoyin na ɗaya aljanna za ta, ɗaya wuta za ta. To shi Husaini shine rawun. Husaini da iyalan gidansa su ne rawun din da za ka sha kai inda za ka. In mutum za ya aljanna ga inda za, in ma mutum shikenan. Amma Husaini muftar tariqi ne. Iyalan gidan annabi rawun ne na raba hanyoyin zuwa aljanna da wuta. Duk zagayenka sai dai ka bi hanya ɗaya, ba ka da za ka ta zagaye ba, dole ka bi hanya ɗaya, ko ka bi dama ko ka bi hagu ko ka bi gabas ko ka bi yamma. Amma wannan zaɓi yana ga mutum, in ya ga dama ya zo jikin rawun ɗin ya zagaya, in ya ga dama ya yi hagu, in ya ga dama ya yi dama, ko ya kuwa. To kaga kenan ashe abin da yake da alaka da lahira ko abin da yake da alaka da wuta da aljanna ba maganan ya wuce bane a bari. An lura? To shi sa muka ɗauko wannan tarihi sai mu karanta, sai mu baje kolinsa, sai mutum ya ɗauki na ɗauka, wanda mu riga mun ɗauka kuma sai mu ƙara samun yaƙini da tabbata a kai. Saboda haka Imam Hussein alayhi salam abin nan kai Quraishu sai zama gidaje ne daban-daban, Banu Hashim kuma sun yi zara, saboda ka sai Banu Umayya su kuma tunda sun yi ƙarfi, ana ganin su 'ya'ya a cikin zuriyan abin nan Quraish, sai suka cewa to ai su ma sun cancanta, saboda haka su ma 'ya'ya ne, kuma suka kama ja. To sai ta goma shi ya zo daga Allah madaukakin sarki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zabe shi daga cikin Banu Hashim, ya bashi manzanci, ya bashi annabta, ya bashi kuma khatamal anbiya, ya kulla annabta da manzanci. Ballantana Banu Umayya zaton bayan wucewar shi za a yi cikin su an gama. Yahudu ma sun yanke kauna, Nasara ma sun yanke kauna cewa ba wani sauran annabi da za a yi bayan shi. Wannan kuma shine dalilin da ya sa hassada ta ci zukatansu. A gurguje, a takaice malamai, sai zama na Banu Umayya ba su iya haƙuri ba su iya jurewa ba, sai suka bayyana da gaban su fili, musamman kasantuwan Banu Hashim suna jibanta ɗakin Allah, suke kula da shi, suke tsaftace shi, suke ba masu zuwa ruwa da abinci, suke da masauki, suke da kaza da kaza. Dan menene Banu Hashim za su samu wannan matsayi alhari su ba su samu ba? Kuma sai zama lokacin da Allah ta'ala ya tashi wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sai zama na su Banu Umayya ko ce Quraishu su suke rike da al'amurra a Makka daidai wani lokacin. Su Abdul Muttalib bayan shi Abu Talib su suke kula da ɗakin Allah mafi sarki, amma sarauta da sawa da hanawa a hannun wayannan yake. Sai kira ya bara, sai manzo Allah ya fara kira, sannan a hankali maza da mata da bayi da yara da manya da suna karba, masu hankali da Allah ya rabautar suna karba, suna yarda. Sai ga su sun zama al'umma, zaman su al'umma sai zama da suke tare da gaskiya, kuma ga su al'umma ga su kuma suke tare da gaskiya. Wannan gaskiya ta rika ƙarfi, aka cewa lalle sai an kai ta ƙarshe wannan gaskiya a murkushe ta, saboda interest ɗin wa'annan ya samu matsala. Al misali, suna cinikin bayi, addinin musulunci ya zo ya faɗi yadda ake mu'amala da bayi. Suna kai har-hare da yaƙe-yaƙe da kwasar dukiyar mutane, addinin musulunci ya hana, ya ce ba daidai ba ne. Suna shekar da jina ne, suna faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe na shekaru, a shekara 40 ana yaƙi, mutane na kwana da takobi zare. Shi ma kuma duk manzo Allah ya zo ya ce a'a ba haka bane. Allah ta'ala bai ce a kashe kowa ba, bai ce a kwace dukiyar kowa ba, ga tsarin Allah ga yadda abin da. Sai suka ga yayi karo da interest din su, tunda nan suke samun arzikin su, da bayin nan suke ciniki, ga riba, ga kuma sai da giya, ga zinace ga fashi da makami, ga dai abubuwa nan na badala daban-daban wanda su suke cin ribar wannan.
saboda sai suka ɗauka manzo Allah ya zo ya musu kafar ungulu ko zagon ƙasa wal iyaz billah ta inda yake ya rusa masu komai ba kowa kusa da wannan abu. Ya Allah, sai suka ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi abokin gabansu ne, kuma za su yi fada da shi ko ta halin kaka, kuma sun yi fada, sun yi yaƙi, sun yaƙe shi a Badar, sun yaƙe shi a Uhudu, sun yaƙe shi a Hunayi, sun yaƙe shi a wurare daban-daban har Allah ya bashi nasara. Kamun sannan sun yaƙe shi a cikin gida, sun kashe masa manyan sahabbai irin su Yasir, irin su Sumayya, irin su Suhaib da makamantansu, duk an karkashe su. Su Ammar, su Bilal ma Allah ya tsiratar da su saboda su sha wahala. To haka dai Allah ya ba manzo Allah nasara, aka wayi gari an yi abin da ake cewa fatahu Makka ta koma hannun manzon Allah. Sai banu Umayya suka ɗauka wannan mulki ne manzon Allah ya kwace masu. Ana fahimta jama'a? Kun ji inda matsalar ta taso. Mulki su ne masu mulki, don lokacin Abu Sufyan shine shugaban gidan Banu Umayya, kuma sawa da hanawa a hannunsa take. Nan akwai darun nadawa inda ake haduwa a yi shawara, kowace kabila ta kawo mutanenta a yi shawara, amma shine mai zartarwa, saboda haka Makka a hannun shi take. To sai suka ɗauka manzo Allah ya zo da sunan addini ya kwace masa mulki. Wannan a rike wannan kalmar da kyau. Kun ga nan ne matsalar take. Manzo Allah ya zo ya kwace masa mulki, ya za su dawo da mulkin su. To shine abin da ya faru a Karbala. Saboda haka ko da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi zai bar duniya, ya je hajjin bankwana bayan ya rage masa 'yan kwanuka ko watanni ya bar duniya. Allah ta'ala ya umurce shi da abubuwa biyu da bai kammala ba, shine ya je ya gwada ma mutane da za su yi aikin hajji, kuma ya gwada ma mutane wane ne khalifansa bayana, wa zai ci gaba da al'amura. Saboda bayiwa mutumin da ya sha wahala shekara 23 ana neman ransa, an kashe masa na kusa da shi na hannun damansa, an fafata shi ma an masa jina-jina, ya sha da kyar, an sa jajayen raƙumma a madadin kansa, in an kawo kansa ga jajayen raƙumma kyauta. To ba zai yiwu ya kafa daula ƙarfa ta zauna kuma ta shirya sannan ya bata ta watsi. In kuma ya tafi ya bar mas kowa da kowa ma shi ma halifan annabi ne, ai ya saba ma hankali. Kowa ma halifan annabi ne, ya saba ma hankali. In aka ce a to ai wa'annan almajiran manzon Allah ne wanda suka zauna tare da shi, suka taimake shi kuma sun karantu a hannunsa, to su guda nawa ne? Na farko su mutane ne kamar sauran mutane, ba ma'asumai ba ne, ba su da isma, na suna da takawa, wayansu suna da takawa sosai, Allah ma ya jinjina masu, ya yabe su. Amma waɗansu munafukai ne, da nassin alkur'ani a cikin suratul tauba da suratul munafiquna. Suratul munafiquna nan da wasu mutane da suke kuma tare da manzon Allah suka zauna. Manzon Allah ya bar duniya, ya bar munafiki 30,000 da ko 4 ko da 6. Wayannan tantagaryen munafukai ne da suke fata manzon Allah su ga bayan shi ko su kashe shi, ko kuma ya bar duniyan ya tafi, ko kuma addinin ya lalace. Amma dai da su ake sallah, da su ake komi, da su ake azumi, da su ake zuwa ma jihadi, amma munafukai ne. Saboda ka sai zama wayannan munafukai da aka bari, wanda manzo Allah ma Allah ta'ala ya gaya mashi, ce wayansu baka san su, kuma muka san su, kuma har manzo Allah ya bar duniya ba a ce masa da wani bane, amma ya san akwai su. Allah rai
Allah ta'ala ce ya ce maradu alal nifaqi, gogaggu akan munafunci, gogaggu ƙwararru akan munafunci. La ta'lamuhum nahnu na'lamu, kai baka san su mu ka san su. To amma yayi ishara zuwa ga mutum 12, yace inna fi ashabi 12 munafiqan, cikin sahabbai na akwai munafiki 12. Sannan ya ishara ta umumi, yace daga cikin sahabbansa akwai man la yarani ila yawmil qiyamati, akwai wanda har in an tashi alkiyama ba zai gani ba, daga duniya ya gama gani na har abada. To kaga wannan aka bar addini aka ce kowa yayi me kake zamani ko yawa, aka ce wannan addinin ga yana yanzu kowa ya fassara ma mutane, kai ka san wancan munafiki zai fassara daidai da son zuciyarsa ko yawa, na mumini zai fassara daidai da abin da ya fahimta, munafiki zai fassara daidai da munafincinsa. Akwai ma na kaso na uku, wa fikum samma'una lahum, akwai wa samma'una, su ba munafikai bane, ba kafirai bane, ba munafikai bane, amma masu raunin imani, masu raunin fahimta ne kai, ba raunin imani ba, raunin fahimta su ba ta da ƙarfi. Kaman abin nan suke kaman shuka, duk inda iska ya kada nan za su nufa, an lura ai. To akwai irinsu, to kagan aka bar addinin kowa zai fasara yadda ya ga dama. To bisa hikima Allah, tunda ya yi ma annabin nan mudda ta rayuwa shekara 63 zai rayu ya bar duniya, kuma addininsa shine na ƙarshe har duniya ta tashi, to ana bukatan wani annabin. To kuma sai Allah ya ce khatimul anbiya'i, ba sauran wanda shike daga shi shikenan. To ana bukatan wani mai kama da annabin wanda yake da khususiyat na shi, ba annabi bane amma yana da khususiyat na manzon Allah. Sai aka ce, sai Allah ta'ala ce to jininka su ne wayannan, jininka suke da wannan khususiyya taka, su suke da isma, su suke da tsarki. Innama yuridullahu yuridu ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Sai Allah ya tsarkake su, saboda haka su ba su da matsala. Sai aka ce to ɗaya bayan ɗaya su kula da addinin nan. Ba mega a kawo mani ta hannu. Ɗaya bayan ɗaya mutum 12. Allah ta'ala bisa iliminsa ya san cewa daga wannan lokacin zuwa ƙarshen imami na 12 duniya za ta ƙare. Wanda ya yi addini ya yi, wanda bai ba. Bisa lissafin Allah, idan wannan ya gama nasa ya ba da karantarwarsa da shiriyan da Allah ya kimsa masa ya koyar, in ya wuce sai na gaba da shi ya ɗauka. Shi ma in ya wuce ya ƙara bayyana abubuwa suka fito fili daidai da bukatar zamanin da ya samu kansa da lokacin da ya samu kansa, sai shi ma ɗayan ya zo, sai shi ma ɗayan ya zo, sai ana gama na 12 shine Imam Mahdi salamullahi alaihi. Shi kuma zamaninsa zai yi fafutuka ya tabbatar da addini ya dawo da shi sabo kamar da kakansa ya kafa shi, sannan ya yi shekaru adadin abin da Allah ke so ya zauna a duniya, ya kammala komai wannan wato gini da annabawa da manzanni suka fara na tabbata adalcin duk duniya. Wannan annabi ya zo ya nasa ya wuce, wannan ya zo kaman wata gona, wannan ya noma hekta 2, wani ya zo ya noma hekta 4, wani ya zo na hekta 6. To ƙarshen hekta ƙarshe da za ta rage Imam Mahdi zai nome ta, saboda shi zai kawo ƙarshen wannan wato ainihin tafiya. To sai zama na tunda su suna fahimtar sarauta ne ake yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shelanta a Gadir Khum, abinda muka yi kwanan nan ranar Gadir, ya tara mutane ya shelanta musu kamar da Allah umurce shi
balligh ma unzila ilayka min ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo ka isar da sakon da Allah ya umurce ka, in baka yi ba to baka isar da sakon Allah din ta, wato ma'ana kamar duk sakon ma baka isar ba in baka yi wannan sakonnin guda biyu ba. Ka je ka yi aikin haji kuma ka isar da wilaya. Wane ne bayan ka wuce saiwa? To kuma bisa hankali bisa hankali ya dace a ce idan mutum ya sha wahala ya kafa kamfani ko ya kafa gwamnati ko ya kafa wani abu, to a samu wanda zai tsara wannan kamfanin kar ya watsi, ko a samu wanda zai tsara wannan gwamnatin kar ta watsi. Wannan duk duniya ta yarda da wannan. Shi yasa za mu ga hatta a zamanance yanzu akwai tsari na zamani wanda yake rubuce ma cewa idan shugaban kasa baya nan to mataimakinsa zai rike, in baya nan tsari daban-daban a kasa daban-daban makami daban-daban wane zai rike, in baya wani wane zai rike, rubuce yake kuma kowa ya yarda da wannan. Haka a masarautu in ba sarki an samu sarauta ta faɗi, to akwai wanda shi ya cancanta mutane su haɗu kansa sai jagorance su amar da mahaifinsa. Wannan bisa hankali haka yake. Amma matsalar shi ne gidan annabi, musulmi sun ki yadda da wannan a gidan annabi. Mafi yawan musulmi sun ki yadda da cewa gidan annabi a samu haka, a samu cewa annabi yana da magada, yana da wanda suka cancanta, yana da maga'isa wanda za su kare. In an kira ta daular mahaifinsu, in an kira ta daular mahaifinsu su ba ta kariya, kuma sun cancanta, ba wanda ke tuhumar su. Har inda muke ba mai tuhumar su, ko da makaruhi ballantana haramu, ba wanda ke tuhumar su, ko da rana ba taɓa yi ba. Da ko an samu da makiya sun yi amfani da shi sun yaƙe su da wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako, sai su Banu Umayya da sauran Larabawa sai suka ga cewa to abun ma dai yanzu da dai sun dauka abun in ya bar duniya komai ya kare, sai ayi waso kowa ya kwashi garbansa. To sai aka ga an dasa abun cewa yanzu kanansa Ali dan Abi Talibi wanda ke da khususiya irin tasa, duk da shi ba annabi bane, to amma yana da khususiya, renon manzon Allah ne, kuma yana daga cikin wanda Allah ya tafiyar musu da datti. Inna ma yuridullahu li yudhhibakum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum, shine ma shugaban gida. Kuma banda shi ƴaƴansa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yarsa ta haifa masa Sayyida Fatima sallallahu alaihi nurun ala nur, haske bisa haske. Saboda haka ‘ya'yanta su ne za su jagoranci al'umma har zo da dukkan musulmi suka yarda da shi cewa taraktu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa itrati. Na bar maku, taraktu lakum, suwa ne sahabbai, da wanda yake magana da su da manzo Allah ke magana da sahabbai yake magana. Taraktu lakum, na bar maku ku zuwa ku sahabbai, abinda in kun yi riko da shi ba za ku bace ba. Kitaballahi wa itrati ahla baiti, in ma ba ku gane itirata ba to iyalan gidana. To sai aka ce yanzu wayannan mutane su za su ci gaba da jagoranci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba za ta yiwu ba. Shi yasa da manzon Allah ya wannan nadi a binnan Gadir Home, sannan kowanne sahabin da ke tare da manzon Allah ya yi mubaya'a. Bayan duk sun yi mubaya'a, aka dawo gida dan kwanuka kaɗan da ba su wuce kwana 40 ko wata ɗaya da ƙasa da wata biyu, manzon Allah ya fara shi lafiya ta tafiya. Ya ce a kawo takarda ya rubutu, wanda in yi wannan rubutun ya tabbatar da shi to mutane ba za su bata ba. Kuma kowa ya fahimci cewa yana so ya jaddada wannan magana da ya yi a can, waccan magana da ya yi yanzu ya tabbatar da ita rubuce. Sai wasu suka ce ya samu taɓi, ya samu tabuwa, ku kyale shi. Hajara innahu ya hajar. Hajara shine
sabbatu wake sabbatu wanda ya rasa hankali, amma manzo Allah masumi ne ko wa ma sahibukum bi majnun, ko yana rashin lafiya ko yana lafiya lau, wa ma sahibukum ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma duk ba su la'akari da wannan ba, saboda yan adamtaka da insaniya da shedan da son zuciya suka yi tarayya kaman sauran mutane, suka cewa gaskiya in aka bar wannan abun ya tafi to mulkin su na wanda suka gada kaka da kakanni ya tafi kenan har abada, kuma yanzu addini za a yi. Saboda haka su ba za su yi wannan ba, aka yi ta tunanin ya za a yi. Ƙarshe dai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka haɗu aka yi haɗin kai da haɗin baki, aka kwace wannan jagorancin daga hannun amirul mu'minina. Aka ce yanzu ba shi bane wane ne, saboda ya fi dattako, ya fi shekaru, ya fi dadewa, kuma shi ne abokin annabi kut da kut, wane da aka kawo dai falsafa da sauransu, amma ba aya ba hadisi, zai fi sauki ka hausa maka ciro tauraro daga kawo ayan wane shine halifan annabi, ya fi sauki ka je ka hausa ma ba tsani ka ciro tauraro, ko ka je ka taɓo wata ka dawo. An lura? Zai fi sauƙi ka je ka ciro wata ko tauraro ka dawo ƙasa, ya fi sauƙi daga kawo aya ko hadisi da ta ce wani ne halifan annabi banda Ali dan Abi Talib, ya fi maka sauƙi, to yanzu dai muna zaman jaje ne an lura ai ya fi maka sauki ka zo da tauraro ƙasa daga kawo hadisi ko aya da ta nuna wani ne halifan annabi bayan babu. To amma dai musulmi sun makansu, shi yasa mukan ce halifan musulmi wani, halifan musulmi na ɗaya, halifan musulmi na biyu, halifan musulmi na uku. Wannan karkashin wannan tsari na khalifanci, wal iyadu billahi, abun ba daɗin ji, sai zama na ba ma an bar ma halifanci da sarauta ake, sai addini ya koma karkashinsu. Wanda munafukan da manzan Allah ya bari suka yi haza ciki, suka zama wazirai, suka zama mataimaka, suka zama hakimai, suka zama dagatai, suka zama kaza da sauransu. Abubuwa suka taru, suka tabarbare, suka lalace. To shi ne ba aka shiga darura, sai ana ganin kamar addinin ya kasu gida biyu. Musuluncin halifofi da yadda suke fasarawa, da yadda malamansu ke fasara masu, da musuluncin gidan annabi da annabi ya koyar da Ali ya koyar da 'ya'yansa suka koyar da al'umma. Sai zama musulunci biyu kake gani daban-daban. Daga tafiya ce tafiya, na'am, sunan shi'a daga bakin manzon Allah aka ji, shi ya sa musu suna shi'a. Anta wa shi'atuka ya Ali, kai da 'yan shi'a ka ya Ali, kai da magoya bayan ka ma'ana. Amma sunna, ahlus sunnati wal jama'a, wannan sunan bai da asasi ba, bai da asasi. Wasu suna dogara da hadisin kitabullahi wa sunnati. Kitabullahi wa sunnati ƙarya ne, yana cikin balagat na Maliku ya ce balagani, labari ya iske ni daga wa annabi ya ce tarakta lakum ma in tamassaku da kitabullahi wa sunnati. Shi ne fa akan membari yanzu ake ta yayata, ana ta faɗa, ana yi ma annabi ƙarya ƙuru-ƙuru. Mutum ya sa rawani da abaya ya hau membari irin na manzan Allah, ya labta ma manzan Allah ƙarya. Kitabullahi wa sunnati. Malamai sun bi hadisin, aka gama ashe ma rawin wanda ya rawaito hadisin da shi da ɗansa da suke rawaito da hadisin duk barayin hadisi ne, suna sata. Su sace hadisin wani su ce nasu ne. Saboda haka tafiya abubuwa suka, musulunci ya rabu gida biyu, musulunci al-islam al-asil da kuma islam na khulafa da sarakuna.
sai aka wayi gari sunnoni sun kunno kai da ba a san da zaman su ba. Wannan mun sha yin magana akan wayannan, ba laifi mu dan maimaita kaɗan, sai dai in kun gaji da ji. salatu ala muhammadin wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad. Sai aka samu musulunci ya kasu gida-gida. Ba ana as-salatu khairu minan nawmi ba? Yawwa. To ku tambaya ku jiya ina aka samu ta. Annabi ne, halifa ne. Halifa ne yana barci aka kira sallah bai an asuba bai an karaba har lokaci ya tafi. Ladan ya sauko ya ce halifa as-salatu khairu minan nawmi, as-salatu yace me kace? Ce as-salatu yace ta cikin kiran sallah. To ga tana ana yi hatsakar dare. Wannan ma ka ɗauko hannu ɗaya ɗora bisa ɗaya wurin sallah, ba ana aza hannu bisa hannu ba wurin sallah. To shi ma farisawa ne aka kamo lokacin ba su musulunta ba, aka kamo su a matsayin riba yaƙi da suka gudu suka tsaya suka yi haka. To shi ne sai halifa ya fito ya gansu ya ce me yasa duk kuka yi wannan irin tsayuwa kuka rike hannaye akan kirji? Suka ce haka muke girmama shugabanninmu. In ka duba akwai hotuna na butumi kaman abin da ake ce magunki wanda aka sassaka aka yi na cancan tun kamun musulunci a farisan din. Har yanzu akwai irin na tarihi wanda aka aje su, wanda ana zuwa kaman yawon shakatawa a kalle su, amma tun kamun zuwan musulunci za ka ga sun yi wasu da sun haka sun rike gabansu, sun rike kirjinsu. A hoton da za ka ga sun rike kirjinsu a gungance kenan. Da can abin ya samu asali sai suka ce ai mu haka muke girmama shugabanninmu. Yanzu mun zo wurin shugaban musulmi a matsayin riba yaƙi, kuma shi yasa muke girmama. Sai ce to ai Allah ya fi cancanta a girmama, saboda ka sa ta cikin sallah. Shikenan kuma yanzu ya zama sunna. Ya zama sunna. Kuma in ka ce a kawo hadisi ingatacce daga manzan Allah, to gara ka hausa maka ciro tauraro ka kawo, ya fi sauki. Kuma aka yi sa'a tunda abin ga kirkira ne ga kuma inda ya faru. Halifan musulmi na farko Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Alim ma da ake suke cewa shine na hudun bai ba alaihi salam, shi ma bai ba. Su hudun ba su ba, sun ki sunna annabi ne ko ba santa ba? Sun ma annabi ta waye ta wannan sunna din ko? Daga malaman ahlul baiti ya je ce to lokacin annabi dai saki uku ɗaya ne. Ya kawo hujjoji cikin littafan sunna, saki ɗaya ne lokacin annabi. Amma wani halifa cikin halifofi ya ce wanda ya saki matar shi saki uku, daga yau saki uku ne. To wa aka aiko, annabin ko halifa? Sarki ya ce annabi aka aiko, ya ce na annabi zai ce matar ta koma. Daga nan duk suka zama shi a baki ɗaya duk ƙasa. salatu ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad. Gida nawa ya rushe da wannan sakin? Zuri'a nawa ta tarwatse da wannan sakin? Ba iyaka. Ba muna zargin wasu ne ko muna cin mutum, muna ina gaskiya take. Kiran sallar juma'a nawa ake yi? To kaji, wani ya ce ɗaya, wani ya ce biyu. To zahiri dai biyu ake yi, amma kiran sallah guda nawa ne? Ɗaya ne. Ɗayan kawo wa ya fare shi? A hadathahu banu umayya. Banu umayya suka kirkire shi. A hadathahu, ka duba da sala. A hadathahu banu umayya suka kirkire shi. Abin mamakin har masu yaƙi da bid'a suna wannan bid'a su ma, saboda gafala da nisa da addini. Su ma suna yin na ɗaya, suna yin na biyu. Haka ne? To malam irin wannan in na dinga lissafa maka inda annabi ya ce ga yadda za a yi, wani sarki ya ce ga yadda za a yi, ko wani halifa ya ce ga yadda za a yi. Malam yana nan cikin aure, yana nan cikin ciniki, yana nan cikin jagoranci, yana nan cikin abubuwa da yawa, yana nan cikin tauhidi, yana nan cikin sallah, yana nan cikin azumi, ko
ba sun ce manzo Allah idan suka ruwaito suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan lokacin bude baki to wai yakan tsaya da dabino rana na fadawa sai wurgar dabino cikin bakinsa da ya bi ganin rana sai wurga dabino a bakinsa amma me Allah ya gaya masa wa atimmus siyama ila layl ku cika azumi zuwa dare menene ma'anar cika azumi zuwa dare lokacin da rana za ta fada wannan jan na yamma su ake ce mashafaki to in ka duba daga gabas sadda baka ganin rana to za ka ga wani jaja a gabas hasken ranar da bata yi da faduwa bane in ka bata minti 5 zuwa 7 za ka ga ya bace to rana ta fadi to yanzu ya zama sunna da an ce maka rana ta fada ko ga wannan jan na gabas rana na nan wani baturen america ya yi bincike ya ce gaskiya in dai maganan faduwar rana ne ake azumi to yan shi a kawai kin azumi saboda su ne sai wannan shabakin na gabas ya bace sannan su yi baki wato ina lissafa mana cewa yadda addinin ya zama sai aka bar koyarwar manzan Allah ta hakika sai aka kirkiri wadda ta dace da sarki da halifa yadda yake so kuma shi ake yi 70% na addinin nan wannan koyarwa ake in ma bai kai 80 ba 80 na addinin musulunci yanzu a duniya to wannan ake yi ta yi kace man to ai mutum da su suka fi yawa saboda kan nasu za a bi sai mu ce a in haka ne to wanda suka fi yawa suke da gaskiya kenan ko ana auna gaskiya da yawa a'a Allah cewa walakin akatharan nasi la yaqilu akatharan nasi la yafqahu akatharan nasi la ya'lamu ba a kwatanta gaskiya da yawa in ko haka nan ne to da yanzu kiristoci lalle su suke da gaskiya domin sun fi mu yawa in kuma mutum ya ce to ai an daɗe akan wannan yaushe za ka tashi mutane akan wannan sai mu ce aiko in dai daɗewa akan rashin gaskiya shi ke mai da gaskiya gaskiya to yanzu shaidan waliyi ne don ya daɗe kan rashin gaskiya shaidan ya daɗe kan rashin gaskiya to yanzu shi tun da ya daɗe abinda shaidan ke daidai ne kenan ko to hujja ita ce addini dalili shine addini ba yawa ba daɗewa ba ba shi ne addini ba addini hujja dalili wanda za ka je ma Allah da shi to hungari sai addini ya zama ya kasu gida biyu ga koyarwar manzan Allah sahihiya ga koyarwar sarakuna da halifofi to sai kuma ma bature ya zo da addini na uku sai ya zo da wahabiyanci kuma sai bature ya zo da wahabiyanci ya kirkiri wahabiyanci gidan sarautar Birtaniya suka kirkiri wahabiyanci suka yada shi a duniya ga yanan yanzu yana da miliyoyin mutane wanda suke a kai wasu sun mutu wasu na jiran su mutu a kai kuma kamar yadda na faɗa a nan na magana na ce wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa wahabiyanci ba addinin musulunci ba ne da nan kan bakana kuma bana kafara saboda mun san suwa suka kirkire shi su suka faɗa ba mu muka kirkira mu su suka ce su suka kirkire shi gidan talabijin na Burtaniya ya sanar an yada kilib na yawo cewa su suka kirkiri wahabiyanci bin Salman na Saudiya ya faɗa ya ce su suka nan Birtaniya da Amerika su suka dankara masu wahabiyanci saboda su kalubalanci Rasha a wancan lokacin su kalubalanci tarayyar Soviet su kuma suka rike shi dan kada kwaminisanci ya shigo ya mamaye su sai suka karbi wahabiyanci a madadin kwaminisanci wannan ya fada jarida ta Washington Post ne kowa ce ta hira da shi a Amerika ya faɗi waɗannan maganganu saboda kawai wahabiyanci ba addini bane kirkira ne shi yasa bai da haram bai da halal yau ya ce haram gobe ya ce halal yau ya ce bid'a gobe ya ce sunna abinda da yake ganin shi a matsayin bid'a yanzu sai ya ce mashi sunna ne sai ga yana yi abinda ya ce haram ne yanzu sai ya halasta sai ya ce halal ne saboda baya da matsaya kawai wata kungiya ce ko jam'iyyar siyasa aka lulluba mata riga addini khalas ala ya hali wannan shine abin da ya faru saboda haka sai bango ya tsage maciji ya shigo
da aka rabi iyalan gidan annabi sai addini ya zo aka samu nasarakuna da halifofi, aka samu ma yanzu na turawa. Akwai addinin baha'i ma da ya zo ya tashi a wasu yankuna na Iran da wasu wurare ya zo ya tashi, wanda ita kuma Rasha ta kirkire shi. Akwai ma addinin Qadiyaniya wanda Ingila ta kirkira a Pakistan, wani Ahmadiyya suke ce mashi ko Qadiyaniya, shi ma haka. Sai turawa suka samu dama suka kirkira addini, musulmi na ta bi, kamar yadda Henry Kissinger ya faɗa, ya ce sanas na olahun islaman yunasibuna, za mu kirkira ma musulmi musuluncin da ya dace da mu. Gashi nan kuma ya kirkira ana ta yi. In ka ga mutum na kumfan baki da dan uwansa musulmi yake faɗa, da dan uwansa musulmi yake faɗa, kuma ana banko kudin man fetur daga kasashe da suka kafu da wannan akan wannan banko daloli. To alayi halin jama'a, kun ji abin da muke magana a kai, sai suna kallon wannan ta janibin mulki. Saboda haka sai halifa na farko ya kama, ya zo ya wuce, na biyu ya kama, ya zo ya wuce, na uku ya kama, ya zo ya wuce, sannan suka ga ba sarki sai Allah, suka ce amiru ya zo ya jagorance su, kamar yadda manzon Allah ya ce. Ya zo ya jagorance suka hana shi zama lafiya, ƙarshe suka yi sanadiyan ajalinsa. Ɗansa kamar yadda manzon Allah ya tsara ɗansa zai ci gaba, shi ma suka zo ka ƙarshensa. An lura ai. Ɗansa na jikansa na uku da zai karɓa, shi kuma Imam Hussein alaihi salam, shi kuma aka yi abin da muka yi zama nan saboda shi. Aka yi ma'arka, aka kawo ƙarshen rayuwar Imam Hussein baki da. Shi kenan umayyanci da addinin halifofi da sarakuna ya miƙe kafa, aka yi ta tafiya har yanzu shi ake ciki, har yanzu shi yasa kaga rigingimu sun yawa. To shikenan mu takaita saboda lokaci na tafiya, sallai mutane da wuri, wannan dai kamar dan shimfiɗa ce. salawatu ala muhammadin wa ali muhammad. Allahumma salli ala muhammad. Ali bin Nasir ansurna. Labbaik ya Husayn. Labbaik ya Husayn. Labbaik ya Husayn. Bari mu dan karanta wani abu kaɗan dangane da abin da ya shafi wannan majalisi da wannan munasaba, kamun mu yi addu'a insha Allah. Dai ƙororuwa dai mun dade mu tashi saura kwata, a rana tana kai saura 10 ne ko saura 8, saura nawa take ta faɗuwa, kamar saura 7 da minti 1. To amu dai gurubu shar'i shine 7 da minti 11 mu a wajenmu, 7 da minti 11, saboda ba za mu sallama magariba ba sai wannan jaja din na gaba ya bace, shine dare ya shiga, kamar yadda Allah ya ce a cikin azumi zuwa dare. Saboda haka in kana so ka bar ganin rana, sai wannan jan na minti tsakanin kiran sallah gari da bace wasu minti 5 zuwa 7 ne. Saboda haka rana yanzu ana daina ganin ta 7 da minti 1, amma hakikanin faɗuwar sai ta kai da minti 11. Wannan kenan. Saboda kan muka tashi saura kwata ai ba mu yi dare ba ko? To. Mu tashi da rabi? To shikenan. Yadda dai kuka ce. Masu son da rabi shirye nake, masu son saura kwata shirye nake. Masu son da rabi yanzu sai a yi addu'a don da rabin ta yi. To insha Allah za mu yi kokari mu ga mun tsaya da rabi din. Idan magana ta wuce da mu ko wani dalili za mu kai saura kwata. Yayi haka? Insha Allah. Zancen Imam Rida alayhi salam an zikiril Husaini alayhi salam fi Ashura. Imam Rida alayhi salam ɗaya daga cikin wanda manzon Allah ya nassanta cewa zai zama shine khalifansa a cikin jerin halifofi, shine na 8, zai zama shine khalifansa.
ya karantar da mutane shiriyarsa saboda yana da Allah ya bashi isma kamar da manzo Allah ya faɗa a cikin wannan mene sunan littafin nan Musnad Ahmad da na Ibn Kathir cewa ana wa Ali wal Hasan wal Husayn wa tis'atun min awlad al Husayn ma'sumun mutahharun min adh-dhanbi wal ma'siyah, da ni da Ali da Hassan da Husaini da 'ya'yan Husaini 9 dukkan mu ma'asumai ne, kan gaggu ne daga aikata laifi da sabo, wanda sai ka cancanta su gudanar da addini. To wannan ɗaya daga cikin su ne. Ga abin da ke cewa farkon fi awwali min al-muharram, farkon al-muharram, wani mutum da ake cewa Rayyan bin Shabib ya zo wurin Imam Rida alaihi salam, fa qala al-Imam alaihi salam: يا ابن شبيب إن المحرم هو الشهر الذي كان أهل الجاهلية فيما مضى يحرمون فيه الظلم والقتال. يا دان شبيب، المحرم شيني وطن دلوكة جاهلية، mutanen jahiliya sun haramta zalunci a ciki, wal qitala sun haramta yaki, li hurmati saboda alfarma wata din. Fama arafat hadhihi al ummatu hurmata shahriha, wannan al'umma ta kasa gane alfarman watanta, wala hurmata nabiya, sun kasa gane alfarman manzanta sallallahu alaihi wa alihi. laqad qatalu fi hadha shahr zurriyatahu, sun kashe zuriyar manzon Allah baki ɗaya cikin wannan watan. Wasabu nisa'ahu, sun ribace matan shi sun maida su fursunonin yaki. Wantahabu thiqlahu, sun kwashi dukiyarsu da abin suka mallaka. Fala gafara Allahu lahum zalika abada, kada Allah ya yafe musu abin da suka yi. Ibn Shabib, ya kai dan Shabib, in kunta bakiyan li shay'in, in wani abu zai saka kuka, fabki lil Husaini, to ka fara kukan Husaini sannan. Ibn Ali ibn Abi Talib alaihi assalam, fa innahu dhubiha kama yuzbahu al-kabsh, an yanka shi irin yadda ake yanka rago. Wa qutila ma'ahu min ahli baitihi, a cikin iyalan gidansa, zuriyansa da jikoki da 'ya'yan danginsa an kashe 18 rajulun, mutum 18. Ma lahum fil ardi shabihun, Allah bai da idon su a dora barin ko da yaushe, dimun da'im ila an yaquma al-qa'imu fa yakunu min ansarihi, sai lokacin da Imam Mahdi zai bayyana sai zama cikin mataimakansa. Wa sha'aruhum, abinda kullu suke cewa ya lasaratil Husayn, ya daukan fansan Husayn, ya daukan fansan Husayn. Sannan kuma mutum ya addu'a, su suke shiga gaba su ce Allah ka karba addu'a saboda ya ziyarci Imam Husayn, Allah ka karba addu'ansa. Ibn Shabib, laqad haddathani abi an abihi, babana ya ban labari, shi ma babansa ya gaya masa, an jaddihi daga kakansa, annahu lamma qutila jaddiyal Husayn, lokacin da aka kashe kakana Husayn, amtarat as-sama'u daman wa turaban ahmar, an ga sama ta yayyafin jini da gurbatacciyar turbaya ja, tana ana yayyafinta. Wannan duk malamai sun tabbatar da wannan. Ibn Shabib, in bakaita ala al-Husayn hatta tasira dumu'uka ala khaddaika, in kai kuka domin kisan da aka yi ma Imam Husayn har hawayenka su kwararo ga kumatunka, gafarallahu laka kulla dhanbin aznabtu, dukkan zunubin da kai Allah ya yafe maka, sagiran kana wa kabirin, babba ko karami, kalilan kana kasirin, da yawa ko kaɗan, musamman wanda aka yi ba da gangan ba. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Zunubin da gangan, wannan sunan shi jur'a alallah, wato yi ma Allah rashin ladabi ko karfin kai, mutum ya saba ma Allah da gangan. Amma wanda ya yi da kurakurai, ko da ko kaba'ir din ne amma bisa kuskure, to su wannan sun tafi kawai. Ibn Shabib, in sarraka an talqa Allah azza wa jalla, in ya zama za ka yi farin ciki ka haɗu da Allah, wala dhanba alaika, ba zunubi tare da kai, fazurul Husaina, kai kokari ka zarce Imam Husaini. In kana so ka haɗu da Allah fes, ka yi wa muwaladarka kamar da mahaifiyarka ta haife ka, to ka je ka zarci Imam Husaini alayhi salam. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu dama, kullum cikin addu'a nakan ce Allah ka arzuta mu ziyarar su a duniya da kuma ceton su gobe kiyama. Wanda Allah ya ba shi hali ya ziyarci Imam Husaini. Ibn Shabib, in sarraka an taskuna al-ghurafal mabniya fil jannati, in za ka yi farin ciki ka zauna a cikin gidaje
ɗakuna wanda Allah ya gina su a aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fal an qatalat al-Husayn kala an ci wanda suka kashe Imam Husayn la'anatullahi ala qatalat al-Husayn Allah ya la'anci wanda suka kashe Imam Husayn yabna shabib in sarraka ay yakuna laka min ath-thawab mithl ma liman istushhida ma al-Husayn idan kana so ka samu lada ta wanda suka yi shahada tare da Imam Husayn alaihi salam to duk lokacin da aka ambaci Imam Husayn ka ce ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima ina ma ina tare da su in samu irin wannan babban rabo ya kai dan shabib in zai faranta maka ciki ka zama kana zaka ji daɗi an ta kuna ma'ana ka zama kana tare da mu fi darajatul ula min aljinan a cikin babbar daraja a cikin aljanna fa hazan li husnina wa farah li farahina kai farin ciki lokacin farin ciki mu kai bakin ciki lokacin bakin ciki yanzu lokacin bakin cikin ahlul bait saboda ka same ka cikin masu damuwa in kuma lokacin farin cikin su ne kamar wata munasaba ta haihuwar wani imami ko haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a same ka kuma kana murna in ba same ka kana murna lokacin farin cikin manzon Allah ba da iyalan gidansa ko bakin ciki da bakin cikin su to menene soyayya kuma wa alayka bi wilayatina kuma na umurce ka goyi bayan mu ka tsaya akan goyon bayan mu falau anna rajulan tawalla hajaran la hasharahu Allah ma'ahu yawm al-qiyamah duk wanda ka goyi baya gobe kiyama ko dutsi ne tare da shi Allah zai tada lokacin da manzo Allah ya nada Imam Ali a matsayin khalifan sa a Gadir Hum wayansu an ji su suna maganganu saboda damo ya zo ya wuce ta gaban su suka ce dama wannan daman yace shine shugaban mu dadi ya fi sauki da yace Ali ne sai aka gaya manzo Allah sai ce ya ce ai lokacin da na je Isra'i da Miraji na ga wasu al'ummata suna biye da damu ashe su ne wa'annan to ka gani to yanzu mutum ya bi damu ko ya bi wani jabberi ko wani kafiri ko wani mujrimi ko wani to shikenan dai kuma dai ya rage masa yanzu sai ki matsaya haka ko innal muharram shaharan kana ahlul jahiliyyah yuharrimuna fihi alqital mutanen jahiliya suna haramta yaki a cikin wannan wata fastuhillat fihi dima'una sai aka halasta jinin mu wa hutikat fihi hurmatuna aka keta alfarman mu wasu biya fihi zararina aka ribace zuri'an mu da ƴaƴan wani sa'ana da mata wani sa'una da matayen mu wa udrimatun nirani fi madaribina aka kunna mana wuta a cikin tantunan mu wani tuhiba ma fi hamin sikil na abinda muka tara ko muka zo da shi na tufafi da yan kayayyakin mu aka kwashe walam tur'a li rasulullahi hurma fi amrina ba a kiyaye alfarmar manzon Allah ba inna yawmal husaini aqraha jukunana wannan rana ta kisan Imam Hussein al-Islam ta sa hawayen mu idanun mu sun kafe sun yi kuka har sun gaji ba hawaye shine aqraha uyunana wa asbala dumu'ana ya zubar da hawayen mu wa azalla azizana manyanmu sun kaskanta su bi arda karbala a ƙasan karbala awrathatnal karba wal bala karbala ta gada mana bakin ciki da bala'i ila yawmil inqita har ranar alkiyama fala mithl al-husaini falyabki al-baqu masu kuka su kuka saboda Imam Husaini fa innal buka alaihi yahuttu dhunub al-idha kuka saboda Imam Husaini yana sare da zinubai insha Allah sannan sai ce kana abi babana ya zama idan watan al-muharram ya shigo la yura zahikan ba a ƙara ganin ya kyalkece da dariya wa kanatil ka'aba tagalibu alaihi sai kaga damuwa tare da shi hatta ya mudhi minhu ashirta ayyama sai bayan kwana 10 nan sun wuce fa idza kana yawmul ashiri ranan 10 kuwa kana zalika al-yawm yawm musibati ranan musiban sa kenan wa huznihi ranan bakin cikin sa kenan wa buka'i da kukansa wa yaqulu ce huwa al-yawm alladhi qutila fihi al-husayn sallallahu alaihi wa alihi wannan rana ce aka kashe Imam Husaini alaihi salatu wassalam insha Allah Allah ba mu lokacin Imam Husaini da iyalan gidansa insha Allah salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad ana ƙara tunasar da sanarwoyin a ba in kwarisawa haɗin kai inda suka ɗan nuna a ɗan yi kaza ɗan